Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu. Barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Ina yi muku fatan alkhairi. Sunana Shafi'u Bado. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo namu mai taken hanyoyin da zaka bi budurwa ta baka zuciyarta da kanta. A yau wannan shine taken bidiyon namu. Muna neman alfarmar mai sauraro da idan wannan ne zuwanka na farko a wannan YouTube channel namu, ka yi mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ka dinga samun ire-iren waɗannan shirarruwan namu da zarar mun ɗora su. Ku biyo mu kai tsaye a cikin bidiyon namu. Alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu barkanmu da dawowa. A baya mun sanar da ku cewa taken bidiyon namu shine hanyoyin da zaka bi domin budurwa ta baka zuciyarta da kanta. Wannan shine taken bidiyon namu da za mu tattauna a kai domin bayyanar muku da irin waɗannan abubuwan da za ku bi domin budurwa ta baka zuciyarta da kanta ba tare da ka je ka ce kai kana son ta ba. Dan uwana, waɗannan abubuwan da kake gani waɗanda za mu zayyano yanzu insha Allahu ba wasu abubuwa ne masu wahala ba, domin kowane mutum zai iya yin su a rayuwa. Kawai dai ka sa a ranka cewa za ka yi, domin ɗan adam yana da al'adar idan ya ce zai yi abu da kansa to tabbas komai wahalar abun zai iya yin sa, domin shi ya sa a ransa cewa zai iya. To haka ne yasa muke neman alfarmarku da mutum ya sa a ransa cewa waɗannan abubuwan da za mu zayyana zai iya yin su da kansa, kuma tabbas zai iya idan dai har ya sa a ransa cewa zai iya. Domin ba wasu abubuwa ne masu wahala ba, ba abubuwa ne da za a saye da kuɗi ba ko wani iko da mutum yake mallaka a rayuwa. Ga abubuwan za mu fara zayyanowa kamar haka. Na farko shine ka kasance mutum mai riƙe gaskiya a rayuwa. Ta gaskiya abu ce mai matuƙar amfani kuma mai matuƙar tasiri a rayuwa, amma riƙe ta yana da wahala a tsakanin mu 'yan adam. To idan kai ka kasance a rayuwa kana mutum mai riƙe da gaskiya, to tabbas za ka ci ribar rayuwarka ba ma kawai a fannin soyayya ba. Wannan yana ɗaya daga cikin alamomin da za mu bayyana a yau. Na biyu kuma shine ka kasance mutum mai riƙe amana a rayuwa. Ita ma amana abu ce mai matuƙar muhimmanci wadda ta yi ƙaramci a cikin mu 'yan adam a wannan zamani da muke ciki. Sai dai idan kai ka fita daban ka kasance mutum mai riƙe ta, tabbas za ka ci daɗin zamanka a rayuwa kuma za ka ci riba a fannin soyayyarka. Ka kasance mutum mai riƙe amana a koda yaushe, hakan zai yi matuƙar tasiri a soyayyarka. Sai kuma abu na uku, a kasance mutum mai kiyaye duk wani abu da ya san cewa zai bata wa masoyarsa. Domin idan muka kasance a rayuwa muna kiyaye duk wani abu da zai bata wa dan uwanmu dan adam rai, tabbas zai mu ji daɗi a rayuwarmu, kuma shi ma wannan mutum zai kasance a koda yaushe yana jin daɗin tarayya da mu. Domin duk wanda kake kiyaye abu wanda kasancewa idan ka aikata hakan zai bata mai rai, amma ka kasance mutum mai kiyayewa tare da rashin aikata wannan abin, to zai kasance a rayuwa a koda yaushe zai je yana son ka. Wannan shine abu na uku. Abu na hudu shine ka kasance a koda yaushe mutum mai yin ƙoƙari wurin ganin ya aikata duk wani abu da ya san cewa zai faranta wa masoyarsa rai. Idan ka kasance kana yin haka, shi ma wannan abin zai yi matuƙar tasiri kuma zai matuƙar taimaka a soyayyarka. Ka kasance mai aikata yin hakan, tabbas za ka ga tasirin da hakan ke da. Duk mutum wanda ya kasance cewa yana kiyaye duk wani abu ko kuma yana aikata duk wani abu da ya san cewa idan ya aikata ranka zai yi fari kuma za ka ji daɗi a rayuwa, to tabbas a koda yaushe za ka ji cewa kana son sa, domin ita zuciya tana son mai kyautata mata a koda yaushe. Na biyar shine ka kasance masoyi mai kulawa da masoyarsa a kowane hali, a lokacin halin da take cikin nishaɗi ko kuma akasin haka. Idan ka kasance kana yin haka, tabbas shi ma hakan za ka ga tasirin da yake da. Domin kuwa
kula tana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara danƙon soyayya a rayuwa. Duk mutum wanda ya kasance cewa yana kula da kai a rayuwa za ka ji cewa a koda yaushe ka ƙara son sa. Waɗannan su ne abubuwa da muka lissafa waɗanda muke ganin idan mutum ya bi su tabbas wata rana mace da kanta za ta ba shi zuciyarta. Ka yi duba da irin waɗannan abubuwan da muka lissafa guda 5 kuma ka gwada yin aikata yin hakan, tabbas za ka ga tasirin da hakan ke da. Muna godiya sosai masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe. Idan baka yi mana subscribe ba, muna neman alfarmarka da ka yi mana subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ka dinga samun ire-iren waɗannan shirarwan namu da zarar mun ɗora su. Kuma da mai neman irin waɗannan shirarwan namu a rubuce, za ka iya ziyartar website ɗinmu mai suna gyara.com.ng domin samun su a rubuce. Mun gode sosai.